ga matasa masu san agaje, masu yunkurin addini masu san taimaka wa jagora. Tsira salati ninkawa na biya da aji, wannan da ka baiwa shirya ya zo alhaji. Ka sa alihi tsarkaka masu babban aji, ‘ya'yan Batula Zara jikokin Khadija ta Al-Kubra. Ya matasa me yunkura wajen taimaka wa jagora. Salamun alaika sadauki sayyidina Ali, salamun alaika wasi tushen ahali. Bayan ma'aiki sai almulke munzale, kai ne wasiyin manzo ya almulke ka jagora. Ya sayyadi shahida Ahmad jarumi kake, kai ne ka zama fitilla gumma kuma mun rike. Ka ce mu sauke wazifar kanmu kalmi sake, wajen taimaka wa addini da yin biyayyar mu ga jagora. Ya matasa me yunkura wajen taimaka wa jagora. Ya matasa a gare ku na zo nake yin kira, wajen taimaka wa addinin mu kalmi jira. Kan zuciyar mu ta ja mu ta sa mu kama sarrai, mu kalla ga sayyidina Ali yadda yayi wa nashi jagora. A yau lokacin mu muke ji duk tsayanan mu ji, mai kai wa addini shidima ko agaji. Lallai akwai haƙƙin Allah akan kakaji, sai kai biyayya ka dage sannan ka tashi cikin tsira. Ya matasa me yunkura wajen taimaka wa jagora. A yayan uwa amsa nazari akan matashi, komai a yau yayi tasiri ciki akwai shi. Allahu ya yo baiwa da yawa akan shi, idan mun kula mun duba su ne sun ka zam tushen gyara. Idan zamani ya ɓaci ciki akwai matashi, ko ƙoƙari ne gun sauyi ba kamar shi. Allahu ya yo baiwa da yawa akan shi, a ya matasa mu sani Allah ya zo mu ne domin gyara. Ya matasa me yunkura wajen taimaka wa jagora. Idan na kira jagora
har kullum wallahi bai wuce